Da yake jawabi yayin taron bada tallafin ga al'ummomin ƙananan hukumomin dawakin tofa da rimin gado, babban daraktan yakin neman zaben Abdullahi Umar Ganduje, wato Abba Ganduje, Farfesa Junaidu Yakubu ga abin da yake cewa. Saboda abubuwan da kake na alkhairi akwai 'yan kwankwasiya sama da mutum 10,000 wanda suke so su dawo jam'iyyar APC. Wanda idan ka koma muna so ka sa mana lokaci wanda za mu ƙara yin taro na musamman a gayyaci dukkanin jagorori domin a karbe su. A nasa bangaren shugaban hukumar samar da wutar lantarki a karkara ta tarayya, injiniya Abba Ganduje, ya faɗi manufarsa game da wannan tallafi da yake yi, wanda shine kaso na 6, inda ya ce ba yanzu aka fara ba kuma ba ranar dainawa. Wannan tallafin muna yi ne don mu taba matasa da suke ƙasa a cikin garuruwanmu na jihar Kano, ba kawai ma local government kananan hukumomin ba kawai, kuma za a ga gasu nan, gasu babur nan, gasu tricycle ne, gasu irin mota haka yar kurkura, ga abubuwa daban-daban da ka gani da idanka, kuma wanda za su samu wannan abubuwan sun kai wajen mutum 3,000. a wannan kuma shine empowerment na 6 da muke yi a kusan shekara 1 da ta wuce. Mun yi empowerment na farko, na biyu, har yau wannan shine na 6. Kuma dalilin yin haka shine mu samu matasa abubuwan aiki, abin rike kansu, kuma mu tabbatar cewa ayyukan da shugaban kasa yake yi da damar da ya bamu ba kawai mun yi aiki ba, amma mun zo kasa su ma mutanenmu na kasa suna ganin abubuwan da muke yi. A 'yan jam'iyya kun ji ma lokacin da muka karbe su sai da na tambaye su, akwai wanda ya musu dole ne su dawo ko kuma sha'awa suka gani na abubuwan da muke suke so su dawo, kuma kaga duk suna ta annashuwa, suna jin daɗi saboda sun ga irin abubuwan da muke yi, shi yasa suka dawo. Kuma ba ma su kaɗai bane, akwai da yawa da suke so su dawo, ma banda mutum 200 da suka dawo yau. Injiniya Abba Ganduje ya ce duk abubuwan da suke yi na daga cikin shirin nan na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na Renewed Hope Agenda da zai amfanar da al'umma baki ɗaya. 'Yan siyasa da shugabannin hukumomin gwamnatin tarayya da dama ne suka halarci taron da ya gudana a ƙarshen mako. Cikinsa akwai Malam Nasir Ja'oji, Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso da Dr. Baffa Babba Dan Agundi da shugabar matan jam'iyyar APC, waɗanda da damansu sun sanya albarka yayin taron. Duk ɗan halaka ya kamata isan mai halacci. Haka kawai ina tunani yanzu sai na ce ya kamata mai wa baba ritaya. Sai na juya na ga anan kawai Faizu ga Kiru ga Homa Commissioner, banda kai tsoho, dan irin ku zumun tare shaktar da taya zanu mu 'yan shekara 35 zuwa 40, wanda ya wuce haka baya cikin tsarin mu. Dan yayansa su komai ko ba za mu iya ba. Ya kamata mu shirya mitin. Sala Jili baka cikin mu, kai hakuri. Amma Rabu tana ciki, Kano Central. Allah ya mai da kowa gida lafiya, Allah ya bada sa, Allah ya saka da alheri da wannan ayyuka na alheri. A irin wannan din yau da yamma za mu yayi ɗalibai wanda kasar Japan gammance ta dauki nauyin tafiyar mu. To da na je can na kulla dan wani abu, suka ce to representatives nasu na Najeriya sun dau alkawari za su yi partnering da National Productivity Center, su dinga yin training da empowerment na al'umma daban-daban a bangaren. Da haka insha Allah za a ci gaba da amfanar wannan a ko ina yake. Ina fatan Allah ya bada alheri, Allah ya saka maka. Kammala taron sai da injiniya Abba Ganduje ya amshi 'ya'yan jam'iyyar NNPP da dama daga karamar hukumar Top da suka sauya sheka zuwa APC. Ƙarshen rahoton kenan. Maryam Ibrahim Gidado a labaran Rahma.